in ƙarshen duniya zo ce za a samu mukiraya a bakin jahannama suke duk kowa kiranka zai ce Allah ke kiranka a kai ce amma duk wanda ya ansa wuta da shi haka ga hujja fita dan badar yaman sai ka ina ja hankalin mu ne anan akan cewa kai musulmi da Allah yake rayuwarka hannun jari ce zai tambaye ka akanta ka bar abin da yake gabanka ka kama nau'in da suka wuce kowa wanda suka wuce don me za ka zagi sahabin annabi alaihi salam waye kai me kai a duniya rayuwar gidan kuma baka canja ta ba balle ka zo ka zagi sahabi to yanzu fitilar ta shigo mana kenan ya ce sai na Abubakar wai azzalimi ne yayi kaza sai na Umar azzalimi ne yayi kaza sai na Usman azzalimi ne yayi kaza mana Aisha sai a dinga zagin ta fiye da arkima to wannan ina musulmi za su ɗaɗan musulmi kuma yanzu suke ta faɗawa sai da ka nake jawo hankali annabi ya faɗa du'atun ala abwabi jahannam man ajabahum qazafu a ƙofar jahannama take wanda duk an samu su wannan kira za su jefa cikin abuta sai da ka zagin sahabbai ba naka bane ko ba sahabbai ba ma wa'anda suka wuce ka dawo da karatun su ka saka shi a gaban ka ba naka bane domin taka rawa ake so ka kula da ita sai can ta wuce tilka ummatun ne karsalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum wala tusaluna amma kanu ya'maluna sai da gashin wuce abinda suka yi nasu ne akan su Allah zai musu sabi na kama haka Allah ba zai tambaye ka abin da suka yi ba idan ga ashe ko da ma ba wani laifi bane to kaga baka da wata riba a ciki ka to zalfar da taka rayuwar da aka baka aka yi mata daki domin da qatu qalbil mar'i qa'ilatul lahu innal hayata daqa'iqun wa sawani buga zuciya ka tana gaya maka agogo ne da aka yi masa sauti akwai minti a cikin sa ko akwai sakan akwai minti akwai awa akwai wuni akwai kwana akwai mako akwai wata akwai shekara kowa wannan aka tsara aka yi calculating aka gama jumla cewa in lokacin ya cika mutuwa zaka Allah ba zai ƙara maka minti ɗaya ba kai sakan ɗaya kai nuna ɗaya Allah ba zai ƙara maka wanda muna sai an yi miliyan 4 sannan ke sakan ɗaya Allah ba zai ƙara mutum ba sai da ka rayuwarka ake so ka ci riba a cikinta kuma duk mutumin da yake raye ina ƙara ja hankalin mu cewa akwai a lokacin da yake raye akwai sarƙa 4 take jansa amma sarƙar ta ma'ana ce na ɗaya harkar rayuwarka ta cin abincinka da shanka da suturarka da tafi da iyalinka wannan fajanka take dole ne kai wannan kai sana'a wanda za ka rike su ka ɗauki nauyin su ka ɗauki nauyin kanka